Wasu manazarta sun yi binciken kwakwaf sun gano wasu attajirai asalin 'yan ƙasar Nijar mazauna Najeriya suna da ɗumbin dukiya a cikin Najeriya, sannan suna kasuwanci a ƙasar tamu ta Najeriya. Domin goyon bayan ƙasarsu ta Nijar suna yin amfani da damar da suke da ita. Suna ɗaukar nauyin ɓatanci da yaɗa ƙarerayi domin ɓata tarihin ƙasar tamu ta Najeriya. Shin ɗan Najeriya in aka lalata ƙasarka da nasabarta da kuma tarihinta, kana da ƙasar da zaka je ka zama cikakken ɗan ƙasa dandanan? 'Yan Najeriya mai kishin ƙasarmu Najeriya don mu zama cikakkin 'yan ƙasa na gari. Mu bugi ƙirji da alfaharin Najeriya ƙasarmu ce. Mu gyara wa shugabanninmu kuskurensu da kyakkyawar zuciya da hujja da kuma ilimi. Ni 'yan Najeriya ce, ina kishin ƙasata Najeriya. 'Yan Najeriya mu taru mu kishin ƙasarmu Najeriya. Allah ya taimaki ƙasarmu Najeriya ya kuma ɗaga darajarta.